Ya kai mai kallon mu da bibiyan mu, shin ka san cewa duk wani abin da ka goge a cikin wayarka bai gogu ba? Yana nan a cikin wayarka, sai dai in baka san inda zaka dawo da shi ba. Muddin ba canza files ɗin wayan aka yi ba, ma'ana aka yi flashing aka canza software, abun yana nan a cikin ƙwaƙwalwar wayan. Kuma za mu taimaka maka wajen dawo da shi, kuma mu nuna ma yanda za ka yi wa abokinka ko wani ɗan uwanka ko ma duk wani wanda zai tambaye ka akan ya ake yi. Na yi missing files kaza ko kuma na yi mistakenly na goge, domin akwai sabbin wayoyi da suke zuwa. Misali, idan ka goge abu zai nuna ma akwai recently deleted files da za ka je cikin folder recycler bin ka dawo da shi. To ko da kuwa an bi cikin recycler bin ɗin an goge files ɗin, akwai software ko application da za mu nuna ma wanda zai taimaka ma ya dawo ma da wannan files da suka goge. Imma hoto ne, bidiyo ne, ko kuma document ne na rubutu, ko dai audio files, za mu dawo ma da shi muddin bai haura shekara 2 ba, ko kuma an yi wa wayan flashing an canza software. Abun yana nan a cikin wayan, kuma za mu nuna muku yadda za ku dawo da shi da kanku. Don haka ku biyo mu a cikin shirin domin nuna muku yadda za ku yi ku dawo da abin da kuka rasa a cikin wayoyinku na yau da kullum. Da farko abin da za mu yi shine za mu je domin sauƙe application da za mu yi aiki da shi. Za ku ɗan jira saboda network ɗin bai da ƙarfi. Sannan akwai link ɗin a description na video ɗin, za mu ajiye muku link ɗin domin downloading. Sannan za ku iya bibiya. Shi kenan, gashi nan ya fara downloading. Gashi nan yana downloading. Idan ya gama sai ka installing ɗin shi. Gashi nan ya gama downloading, sai ka danna. Zai ce ma ni already ina da shi akan wayana, zai ce kai update. Kai kuma da ka sauke shi yau zai baka install ne, sai ka installing. Da ka yi installing sai ka fita a browser, sai ka dawo kan waya. Abin da za mu yi shine za mu fara gwada goge files kamar ko guda 2 da suke kan device ɗinmu. Alal misali, za mu iya goge wannan hoton, za mu iya goge wannan da wannan, sai mu goge su. Kamar yadda na faɗa a baya, idan aka goge hoto a sabbin wayoyi da suke zuwa yanzu, musamman daga version 10 zuwa sama, cikin gallery ana samun wani folder gashi nan a nan ƙasa, sunansa recently deleted file. Ga sunan zai nuna wa files ɗin da aka goge
kwana-kwanan nan. To ga nan fayil ɗin da muka goge na ƙarshe ga su nan guda 3, su ma za mu iya goge su domin confirming aikinmu. Shikenan sai mu goge, shikenan babu wannan hotunan akan wayana, duk inda za ka nemo su ba sa nan. To abin da za mu yi shine za mu buɗe application ɗinmu da zai mana aikin. Ga shi nan file recovery sunansa, sai ka jira zai buɗe. Idan ya buɗe haka ga su nan, in categories ɗin hoto kake so ka dawo da shi ga shi nan, idan videos ne ga shi nan, in audios ne ga shi nan, in files and document ne ga shi nan. Yanzu za mu fara da hoto, sai mu buɗe, sai cewa yayi tap to start scanning, ka danna don ya fara scanning files da suke kan waya. Sai mu jira shi, ga shi nan yana scanning, ya ce it will take a few seconds. Zai ɗau wasu 'yan seconds zai nemo files. Sai mu ci gaba da jiransa kafin ya gama scanning. Ga shi nan ya gama scanning files da suka goge, ya samo trash bin guda 101 a cikin folder 24. Waɗannan duka recently files ne da aka goge. Idan kai scrolling ga waɗanda muka goge yanzu ga su nan, ga kuma waɗanda aka goge daga baya. Don haka za mu iya dawo da guda 2 da muka nuna muku. Idan ka danna kawai za ka danna wannan saman recover, shikenan ga su nan sun dawo cikin waya. Don haka dukan abin da kake so ka dawo da shi, in ma videos ne in ka taɓa haka zai ce ma tap to scan yanda muka yi na hoto. In ma audio ne in ka danna zai ce kai scanning zai kamo su. In ma files ne da ya shafi document da messages duka za ka same su a nan. Don haka wannan application ɗin yana da mugun muhimmanci domin rage rikici tsakanin mutane. Wani accidentally zai iya wafin ɗin wayanka, ku zo ku kana da kuma document a ciki masu muhimmanci wanda za a ƙarshenta ma sai an ta rikici an je ga hukuma. Wannan application zai taimaka maka wajen warware rikici, in ma naka ne in ma na wani ne, duk dai za a samu sauƙi. Domin haka idan har wannan darasi ya burge ku ya ba ku sha'awa, za ku iya mana following, ku yi liking, ku yi sharing domin wasu ma su ƙaru. Idan kuna kallon mu daga YouTube ne, ku daure ku mana subscribe. Mun gode sai mun haɗu a wani darasi.